Yanda fasinja yake cutar masu adaidaita sahun Ofe. Yayin da wani fasinja ya yi odar Ofe yana kasuwar 'Yan Kaba za a kai shi Dawanau. Lokacin da ya yi oda sai mai keke nafe ya kira shi ya ce yana kasuwar 'Yan Kaba. Yayin da ya zo ya ɗauke shi to ya dama odar da ya tashi sai ya saka one fasinja. Da ya saka one fasinja ya zo ya ɗauke shi zai tafi still wani ya ƙara yin oda shi kuma yana bakin asibiti za a kai shi Brigade. Shi kuma shi ma still one fasinja ya saka. Bacin nan shi ma ya ɗauke shi ya zama fasinja biyu da wanda zai kai Dawanau da wanda zai kai Brigade. Still wani ya ƙara yin odarsa shi ma one fasinja yana sabon titin Fanshekara. Shi kuma za a kai shi Fanshekara. Shi ma sai ya zo ya ɗauke shi. Mai adaidaita sahu bai kasa gwiwa ba ya zo duk ya ɗauke su. To bacin kowa ya ɗauke shi sai yake tunanin wa zai fara kaiwa. Sai ta kai ta kawo ga fasinja ke tambayar sai me ya faru me ka tsaya sai ce ga abubuwan da ke faruwa na ɗauki nan na ɗauki nan na ɗauki nan to amma ban san wa zan fara kaiwa ba. To ƙalubale ga Ofe cewar to nan laifin Ofe ɗin ne ko kuma laifin fasinjojin ne ko kuma laifin shi mai keke nafe ɗin. To kowa cikin fasinjan ne ya ce shi za a fara kaiwa wannan ya ce shi za a fara kaiwa wannan ya ce shi za a fara kaiwa. Hayaniya dai tana nema ta rincaɓe tsakaninsu sai kawai mai Ofe ya ce duk ku yi cancel. Da suka yi cancel sai suka ga kowa zai biya kuɗi ba kaɗan ba. Wanda za a kai Dawanau zai biya 600, wanda kuma za a kai Brigade zai biya 300, wanda za a kai Fanshekara shi kuma zai biya 150. Kowa ya ce shi sam ba zai biya ba bai san wannan zancen ba kai ne ba zan yi payment ba. Shi kuma mai keke nafe matsalar in ya ce zai yi cancel zai samu ƙalubale ga ma'aikatarsu wanda za ta kai ta kawowar cewa har sai an ba shi hutu. Har sai an ba shi hutu na kwana 3. To mai Ofe ya rasa yadda zai fasinjoji suka rasa yadda za su yi kuma sun ki fasinja ɗaya daga cikin su ma ke cewar zai bar wajen. To abu dai yana nema dai ya zama kamar rigima kowa na tsaye har ta kai ta kawo cewar mutane na zuwa wajen sun ji kamar dai ana hayaniya mutane sun fara taruwa. Domin jin ƙarashin wannan abu da ya faru ku danna mana subscribing ku yi mana ƙararrawa domin ku ji ƙarashin me ya faru. Yayin da mutane suka fara taruwa suke jin me ke faruwa sai suka ji abubuwan ga yadda yake faruwa suka ga kai to dai wannan abin to laifin waye kenan. To ganin cewar mutane sun fara taruwa a waje kuma abu ne na kan titi hanyar jama'a sai hukuma ta fara kaiwa ga za ta shiga ciki. Hukumar Karota ta zo waje take jin me ke faruwa ta tattauna ta ji dai wannan abu dai gashi dai ga yadda za a yi masa. Nan take to kuma sai jim kaɗan sai ga ma'aikata police hukumar 'yan sanda sun zo wucewa ta kan titi su ma nan suka tsaya suke jin me ke faruwa. To su ma'aikata 'yan sanda suka ce shi mai Ofe ya yi cancel sai ce shi in ya cancel yana neman abinci ne da yin haka za su ba shi hutun kwana 3 wanda kuma yana da wayanda suke kasansa yana da iyalai kenan wanda in ya kwana 3 zai samu naƙasu ga wajen ci da iyalansa. Su kuma masu wanda suka yi odar Ofe din su ma sun ce ba za su yi cancel ba. To wanda ta kai ta kawo cewar ma yanzu sun samu wata hanya wanda za ka ga yi oda mutum za ka ga yi odar Ofe ya sauka ya ce zai ma payment ƙarshe in ya bar wajen zai je ya canja account ɗin da wani line bai Ofe ɗin wancan ba bai payment ɗin wancan ba zai zo ya zama to yanzu dai kawai cuta ake suka samu mutum ya yi Ofe da layi 5, 10, 30, 50. To sai ta kai ta kawo ma'aikata dai wannan hayaniyar da ke faruwa sai suka rasa to ya za a yi wa wannan matar ɗin kawai sai suka ce to shikenan za mu tattara mu dangana ga station domin a warware wannan matsalar da ke faruwa kes ɗin nan. Nan hukumar 'yan sanda ke ƙoƙarin tafiya da su ɗaya daga cikin fasinjojin nan sai ce shi fa ba inda zai je saboda yana da uzuri kuma yana da inda zai je. Sai hukumar 'yan sanda ta ce to shikenan tunda ba za ka je ba kai to kai payment ya ce shi kuma still nan ma ba zai payment ɗin ba kuma ba zai je ko ina ba shi tafiyar sama zai yi. Daga nan dai sai suke kira DPO suke ga mai kesin ɗin da yake faruwa sai ya ce a tattaro su a taho da su za mu je daga station za mu tafi matattarar reshen ƙungiyar Ofe
wanda za su je domin wannan kesin din me yasa suke aikata irin haka. Daga nan dai sai irin 'yan farauta ake ce musu ne ko menene haka dai suka zo wucewa, sai suka ga ɗaya daga cikin fasinjojin nan wanda ma ba shi ke hayaniyar ba, sai zo sai yake cewa, suka tsaya daga motar su sai suke cewa me ke faruwa, sai aka karanta musu abubuwan da ke faruwa, kuma suka ga shi wannan abokin su ne ko kuma kusan aminin su ne, kuma za su ga an hana shi tafiya, yana da uzuri, kuma ana cewa sai ya biya kuɗin da bai ci ba shi. A wannan lokacin ne ɗaya daga cikin su ya tunzara, shi cikin wannan abokanan nasa wa'anda suka zo, kusan ana ce musu 'yan farauta ne dai, sun zo dai da makamansu dai sun shiga su ta farauta. Rigima dai tana nema ta rancaɓe, 'yan sanda abu na nema ya fi ƙarfinsu. Nan take ɗaya daga cikinsu ya fella wuƙa ya ce sai dai a yi ɗaya, ko ya tafi ko kuma koma me zai faru ya faru. Su ma nan take 'yan sanda suka nuna ƙarfin kakin da ke jikinsu, suke cewa ba zai yiwu ba. Daga baya dai abu ta kai ta kaya, sai waje ya hautsi ne, aka fara rigima har ta kai ta kawo, an fara sare-sare, kai ƙarshe kan katma abin da ke faruwa aka samu adadi sauran aka kunna mai wuta ya kone ƙurmus. To yanzu shi wannan da sau da ya kone, hukumar 'yan sanda ce za ta biya shi, ko kuma wa'annan fasinjojin, ko kuma kamfanin Opay? Domin ku ji ƙarashin me ke faruwa, me kaya a gaba, ku danna mana subscribing, za ku ga ja, ku danna ƙararrawa domin aka saki ƙarashin labarin za ku ji an muku message, za ku ci gaba da bibiyansa.